Abu Hanifa yana tafiya sama hanya sai ya ga wani barawo ya saci aful ya ƙara ba gaba sai bi shi. Suna cikin tafiya sai suka haɗu da wani sai ga wannan barawo ya haɗu da wani almajiri sai ya ɗauki wannan aful din sai ya bawa almajirin sadaka. Sai Abu Hanifa ya ce masa, ya naga kai sadaka da aful din da ka ɗauka na mutane, ai na ɗauka ka sace shi ne saboda ka ci. Sai ce ina kasuwanci ne da ubangiji na, shi yasa nake yin sata. Yace kasuwanci kamar ya ban gane ba. Yace na sato wannan aful ne, lokacin da na sato shi za a rubuta mun zunubi guda na me na satar da za a rubuta masa wannan zunubi guda. Yace da na ƙara ba gaba sai na yi sadaka da shi, ita kuma sadaka da na yi za a rubuta min lada 10, saboda aikin alkhairi guda idan kai maimako a baka lada guda daraja 10 za a baka. Sai ja aya man jaa bil hasanati falahu asharu amsalha, wanda yazo da kyakkyawa guda za a bashi ninkin ba ninkin din wannan kyakkyawa din hannunki 10. Sai ce saboda haka riba ce na ci, kaga idan aka je lahira aka zada zunubi guda kala cikin darajar nan guda 10 ita ma guda aka zada daraja guda aka yi 1-1 na ci ribar 9. Wai yana kasuwanci ne da wa ubangijinsa. To da yake Abu Hanifa ya fi shi fikira, ya fi shi ilimi da basira, sai ce masa to ai abin da baka sani ba, lokacin da kai satan nan an rubuta maka zunubi guda, yana nan kana da cikakken zunubi a wajen Allah. Da ka je kai sadakan nan Allah bai karba ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ta'ala mai tsarki ne, bai karɓa kowane aiki sai aikin da aka yi mai tsarki. Duk abin da ka yi sadaka na haramun Allah baya karɓa. Don haka a ƙarshe ma ciko ne biyo bushiya, baka da wata lada a wajen ubangiji. Kaga ya masa allura mai kyau.